Osi on the beat. Yaushe ne talaka zai san ana mulki ne? Yaushe ne talaka zai san akwai yanci ne? Yaushe ne talaka zai samu sassauci ne? Yaushe ne talaka zai daina sharar kwalla? Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne talaka zai san ana mulki ne? A gida kasuwar sai samu sassauci ne? Rayuwa tsadar ta sha muke kokawa. Wasu sun mace, wasu na bara, wasu ko gudun hijira. Batun arewa ne zan yi bayyane, mun zamo farar kura. Mutum mun sake, wasu sun rike, yanzu me yayo saura? Ka hospital ko kaje sukul, talakawa ke kara. Mulkin da yau ake ba gurin fake kamar ana hiyar bayi. Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne gwamnati za ta san mai aikinta? Yaushe ne gwamnati za ta sauke nauyin kanta? Yaushe ne gwamnati za ta saita alƙiblarta? Aiki na al'umma duka ragama bisa kan kusin tare. Tsaro da lafiya ko ga tafiya dole gwamnati kare. Ilimi da lafiya zan yi tambaya babu ɗaya ku share. Ko ka ce mu zaɓe ku babu tamkar ku gashi kun sare. Ga 'yan ta'adda na yin ta'adda a gari da daji sun tare.